AI da kasuwanci. AI na iya taimakawa 'yan kasuwa domin gane abin da kwastomomi ke so. Yana nazari kan halayen masu siye, yana ba da shawara kan farashi da tallace-tallace. Misali, mu tambayi AI menene ya fi shahara a kasuwar kayan kwalliya. Kamar yadda kuke gani ga amsoshi skin care, hair care, make-up da dai sauransu. Ga su nan a bayyane dukansu. Har da nazarin kasuwanci AI ya yi mana a ƙasa, inda ya mana nazari akan yanayin shigar kaya ko kuma yanayin yadda kasuwar make-up ko kwalliya take tashi a Najeriya. Wannan na iya taimakawa wajen yanke shawara mai kyau a fannin kasuwanci. Shin ko kun taɓa amfani da fasaha wajen kasuwancinku? Sannan kuma me kuke so ku tambayi AI a fannin kasuwancinku? Mu haɗu a comment section. Kamar kullum na neman alfarma ku yi min following, liking da sharing. Na gode.